mutane sun yi addu'a a ƙasashen duniya, musamman masoyan mu suke Saudi Arabia da wanda suka je wajen addu'a da Allah ya ba Abba Kabir Yusuf, kuma domin sun san nasararsa da ita ce nasarar jihar Kano. Saboda haka muna godiya ga Allah, muna gode wa duk mutane da suka bada gudunmawa tun daga zaɓe har zuwa wannan shari'a da aka yi, kuma wa'anda aka zalunta cikin ɓacin rai suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu. Mutanen da kuma suke yanzu a cikin rashin lafiya, Allah ya ba su lafiya. Kuma na tabbata wannan tafiya tamu ta kwankwasiya ta jam'iyyar NNPP, wannan duk abin da ya faru kamar allura shi aka yi mana da baki ɗaya na mu haɗu mu yi aikin da ike jama'ar Kano za su ce gara da Allah ya sa aka yi haka. Na tabbata gwamna maganganun da ne da shi a yau dinnan ma ya samu ƙarfin gwiwa na tabbatar da cewa ayyukan da ya fara na alheri ya ci gaba da su. Mu kuma za mu ci gaba da yin duk abin da ya kamata mu yi. Mai girma tsohon shugaban ƙasa ce jiki magayi, da abin da za ka yi ka zama mai daraja, kar ka yadda ka zama da mutunci ka kamar yadda suka zama da mutunci. A ga mutunci madara ne, in ya riga ya zube a ƙasa shi kenan ya lalace. Shi